ƙarƙashin wazirin Sokoto ina miƙa kyakkyawar godiya zuwa ga wannan naɗi da aka yi mana zuwa ga wazirin Sokoto. Ina kuma miƙa kyakkyawar godiyarmu a madadin kowa da kowa zuwa ga sarkin yammanmu Dr. Aliyu Magatakarda Mako. Ina kuma ƙara miƙa godiya zuwa ga Alhaji Ahmed Aliyu. Ina miƙa godiya zuwa ga shugaban fatinmu Ahmed Sadiq Ashida da kuma dukkan 'yan uwa magoya baya jihar Sokoto, masoya maza da mata da suka halara wannan wurin, da suke can gida suna kallon mu, da suke can gidajensu suna sauraron mu, da suke murna. Muna godiya ga masarautar Waziri, muna godiya. Allah ya saka maka alheri, Allah ya ɗaukaka wannan masarautar, Allah ya darajanta wannan masarautar, kuma insha Allahu za mu yi duk iya ƙoƙarinmu, za mu sa ƙarfinmu kamar yadda ka zaƙulo mu yi ƙoƙari mu taimaka ma bayan Allah, mu taimaka wa masarautar nan bi idnillahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin.